أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci yau 15 ga watan Afrilu wanda ya yi daidai shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadan a yayin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah da Ahlul Baiti, ƙungiyar haɗa kan al'umman musulmi ƙarƙashin Ahlul Baiti Safinatun Najati Foundation Asnaf. Za mu fara da suratul Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda Allah yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin littafinsa mai tsarki, fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. إذن كازو قراتون قرآني فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم كنمي تسرين الله gabarin shaiɗan jefaffe la'ananne, sai Allah ya ce, Innahu laisa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaiɗan ba shi da mulki, shaiɗan ba shi da ƙarfin mallaka akan waɗanda suka yi imani kuma suke masu tawakkali ga Allah. Shaiɗan bai da mulki, bai mallakan su. Idan shaiɗan har zai wani abu da su, so sai dai ya zamanto lokaci-lokaci, amma bai mallakan su ya zamanto a koda yaushe suna tare da shi, ko a koda yaushe yana tare da su. Tunda ba sai dai ma'asumai su ne kaɗai a kowane minti, a kowane second ba su tare da shaiɗan bai tare da su, bai ma san inda suka kwana ba. Amma any other person, wani daban, shaiɗan na iya samun shi a wani lokaci. To, amma laisa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaiɗan bai da mallaka, bai iya mallakan mumunai, in dai mutum mai imani ne, shaiɗan bai iya mallakan shi ya zama a koda yaushe yana tare da shi.
ko shi yana tare da shaidan ba zai yiwu ba. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sai ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Yace shaidan yana da ƙarfin mallaka ne kawai, yana da sultan, yana da mulki, mallaka ne kawai a kan wa'yannan da suke jibintansa, ma'ana suna tare da shi a koda yaushe, sannan kuma wallazina hum bihi mushrikun, shaiɗan yana da ƙarfin mallaka ne ga wa'yannan da suke shirka tare da shaiɗan, ma'ana masu bautan shaiɗan kuma bayan Allah, ko wa'yanda suka jibince shi ya zama ko da yaushe yana tare da su suna tare da shi. To, zan yi tambaya zuwa ga malamai su taimaka, ni mai tambaya ne a ko da yaushe, kuma Bahaushe ya ce matambayi baya ɓata ko? To, tambaya zan yi, Allah ya ce, Shaiɗan dai kam, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Bai yiwuwa ya zama shaiɗan yana tare da mumini, ba zai yiwu ba, sai dai wani abin da zai bijiro a wani lokaci tunda ba ma'asumi ba ne, kuma da ya bijiron shi kenan ya wuce. Kamar yadda Allah ke ba mu labarin bayinsa, wa idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bayinsa mumunai ‘yan aljanna su ne waɗanda koda sun aikata wata alfasha ko suka zalunci kansu suka saba ma Allah, nan da nan take sai su tuna Allah. Suna tuna Allah sai su yi maza su fita daga wannan hanya da suka shiga ko wannan abin da suka aikata mara kyau, take sun bar shi, sun kori shaiɗan. Ba su tare da shaiɗan, sai dai ya bijiro musu wani abu ya faru nan da nan sai su kore shi, su yi maza su koma ma Allah. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa akan abin da suka yi nan ya zama ko da yaushe alhali sun sani. To, mumunai kenan, bai yiwuwa shaiɗan ya zama tare da su a ko da yaushe. To, yanzu tambayan da nake ma malamai su taimaka mini, shine inda wannan magana da Allah ya faɗa, yaya za su auna mana wannan magana, wani bayani za su yi mini akan wannan magana da Allah ya yi, shaiɗan bai da ikon mallakan mumunai, sai dai waɗanda suka jibince shi ko inda suke shirka tare da shi, amma mumunai bai yiwa shaiɗan ya mallake su. Sai ga Abubakar a ranar hutubansa ko kuma a cikin hutubobi da ya yi, sanda aka naɗa shi wannan mulki. To, ana naɗa shi ya yi hutuba, a cikin hutubansa yana da tsawo hutuban zan yanke, a cikin hutubansa yake cewa, wa inna li shaitanan ya atarini, fa'iza ra'aitumuni ghadibtu fajtanibuni, yace ni fa ina da shaiɗan, mana ina tare da shaiɗan wanda ke haukatar da ni, ko wanda ke jirkitar mini da hankali, don haka duk sanda kuka ga na yi fushi ku kauce mini. To, shi ya ce yana tare da shaiɗan, yana da wani shaiɗan wanda ke haukatar da shi, wanda ke raba shi da hanya. Kuma da an ga ya yi fushi maza a kauce, to kuma ga Allah ya ce mumunai shaiɗan bai mallakansu, sai waɗanda suka jibince shi shaiɗan suka mai da lamarinsu na shaiɗan, lamarin shaiɗan ya zama nasu. Da wannan bayani nake so malamai su min. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ƙul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ya ubangiji ina neman tsarinka ga barin miyagun shawarwari
waɗanda suke fitowa daga shaiɗanun aljan ko shaiɗanun mutane. Allah ina neman tsarinka ga barin wannan shawarwari wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ya Allah ina neman tsarinka kara su iso gare ni. To, sai bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mai rahama mai tausayi. Allah kenan, bismillahir rahmanir rahim. To, bismillahi muna farawa da sunan Allah. Wane ne Allahn? Shi ne ka san shi, kana so ka san shi, idan baka san shi ba, to ga ƙarin bayani game da shi, shi ne Ar-Rahman. In kana neman ƙarin bayani kuma shi ne Ar-Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah nan shi ne Ar-Rahman kuma shi ne Ar-Rahim. Da Ar-Rahman da Ar-Rahim duka sigatun ne mubalaga na rahama. Rahim, Rahman, Rahim. Rahim mai tausayi, kamar yadda manzo Allah ke faɗi a wani wuri, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayin wasu, Allah mai girma da ɗaukaka zai tausaya musu, don haka ku tausaya ma na ƙasanku, shi ma Allah sai tausaya muku. To, Ar-Rahim mai tausayi, Ar-Rahim, Ar-Rahman mai yawan tausayi, siga ne mubalaga, Ar-Rahim mai yawan tausayi, Ar-Rahim mai tausayi, Ar-Rahman mai yawan tausayi, Ar-Rahim sigatun ne mubalaga har wa yau na Ar-Rahim. Ar-Rahim mai yawan tausayi, shi yasa Allah yake gaya mana wani hadisi mai tsawo, wa ana arhamu bi ibadi min alwalidati bi waladiha. Allah yana cewa na fi tausayin bayi na fiye da yadda uwa ke tausayin ɗanta. To shine Ar-Rahman Ar-Rahim. To alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah muna abin nan godiya da cikakken yabo sun tabbata ga Allahu. Sun tabbata ga Allahu. Wannan ismu alam ne na Allah, shi ne alami na Allah, shi ne suna na Allah. A cikin sunaye da malamai suka fitar sun ce suna 99 ko? 99 ko? 99 names of Allah. To, a sunaye 99 da aka fitar, Allahun nan na farko shi ne sunan Allah, duk saura sifofin Allah ne. Dukkansu bayani suke game da mai sunan, kaman a ce, abin nan, kaman a ce Alhaji Yakubu. To, idan aka ce Yakubu shi ne sunan mutumin, ko? Sai ka je an ce abin nan Dr. Honorable YY, to wannan Dr. Honorable duk siffa ne, siffofi ne na Yakubu, Alhaji ma siffan Yakubu ne, ƙarin bayani ne akan wane ne Yakubu. To Allahu shi ne sunan Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, har zuwa ƙasa, su duka gaba ɗaya siffofi ne masu siffanta Allahu, shi ne suna na Allah al'alam. To, amma kuma kana iya ɗaukan wa'yannan siffofin gaba ɗaya ka kira su sunayen Allah, kamar yadda Allah da kansa yake gaya mana walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya kira su duka da ya ce sunayen shi ne, to amma kuma siffofi ne kuma sunaye ne. To Allahu kenan, Rabbil alamina, Allahu, alhamdu lillahi Rabbil alamina. To shi Allahu ɗin
in kana son ƙarin bayani a kansa shine kuma Rabbul Alamina, shine Ubangijin talikai, ma'ana shine mai kula da halitta gaba ɗaya, shi ke tasarrufi a kan dukkan halitta, shi ke juya dukkan halitta yanda yake so. Wata rana ka ji iska ake mai sanyi, wani lokaci iska ne mai zafi, dare ya zo, rana ya zo. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in farajun min sama kaza har zuwa ƙasa. Wannan duka Allah yana mana bayanin yanda yake tasarrufi a cikin halittansa. To anan akwai ɗan bayani da ya kamata mu yi, akwai waɗansu waɗanda suke magana game da tauhidi, suka raba suka ce akwai tauhidin menene uluhiyya, wahabiyawa ne ko? Aƙidan wahabiyawa su izalawan nan dai, wahabiyawa, taimiyawa, izalawa da su waye ma duk dai tafi ire-irensu. To su sun raba tauhidin gida uku, sun ce akwai tauhidul uluhiyya, tauhidin allantaka, Allahu kenan ko? Sannan akwai tauhidin rububiyya, tauhidin ubangijintaka. To sai suka ce a wannan tauhidi na rububiyya sun ce babu matsala tsakanin annabawa da kafirai ko mushrikai game da wannan, saboda wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah, in ka tambaye su ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama waye halicci sama da ƙasa, la yaquluna Allah, wallahi za su ce Allah ne. To sai suka ɗauka rububiyya maganan halitta ne. A'a, rububiyya ba maganan halitta kaɗai Allah yake yi ba a gurin. Abinda Allah ke gaya mana shine rububiyya ƙarfi ne na Allah na tasarrufi, na yanda yake tasarrufi cikin halittunsa. Amma idan game da halitta ne, in halitta Allah ke faɗi a gurin, to ya za mu fassara bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun wa ana la zalikum min ash-shahidin. Annabi Ibrahim yana gaya ma jama'ansa, yace bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun. A'a, ubangijinku shi Allah dai, ubangijinku idan halitta ake nufi, ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasa, ma'ana wanda ya halicci sammai da ƙasa kenan ko in halitta ake nufi. Kuma sai ce abin nan allazi fatarahunna, kuma Allah nan shi ya halicci sama da ƙasa da sauran halitta. So idan rabbu samawati wal ardi ana nufin halitta, rububiyya na nufin halitta, to fatarahunna kuma me amfanin zuwan shi? Kuma wanda ya halicce su, halitta an maimaita. Da haka rabbu ba ana nufin halitta bane kadai, ana nufin wanda ke tasarrufi, shi kadai ke da iko, shi kadai ke tasarrufi a halittansa, shi kadai ke iya juya halitta yanda yake so. Halitta ba ta iya juya kanta sai yanda Allah ya juya ta. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai ƙarfi, mai tankwararwa akan bayinsa, shike yanda yake so akan bayinsa. Mana ikon komai nasu yana hannun shi. Wannan shine rububiyya. To amma yanda aka kasa tauhidin, an ce ga tauhidin uluhiyya, ga tauhidin rububiyya, ga tauhidin asma'u was sifati. Wai kaɗaita Allah da allantaka uluhiyya, kaɗaita Allah da rububiyya abin nan tasarrufi, sannan kaɗaita Allah da kuma asma'u was sifat. To yanzu misali, idan muka dubi wannan bayanin critically, to za mu ga abin nan su ahlus sunna ake ce musu ko an haɗa su gaba ɗaya,
wahabiyawa dai a takaice, idan ka duba suna faɗa da shirka, sun ce komi shirka, kowa mushriki. To, amma wannan kakkasa tauhidin da suka yi, ai babban shirka ne, don sun raba Allah uku. Sun zama kamar ’yan Yesu, sun raba Allah uku, wannan ba tauhidi ba ne, saboda yanzu misali, idan muka ce Allahu, Allah, kuma Allahn nan shi ne Rabbul Alamina, kuma sai ka ce akwai uluhiya, akwai rububiya, rububiyan nan kuma sai ka ce halitta ake nufi, kuma gashe annabawa sun ta samun abin nan, sun ta samun matsaloli da jama'ansu akan an yadda cewa abin nan kafirai sun yadda Allah shi ke halitta, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna la, sun yadda Allah ke halitta, to amma ba su yadda Allah ke tasarrufi ba, ba su yadda da wannan ba, sannan su ainihin wahabiyawan ga tauhidin Allahntaka, Allah ɗaya ne. Sannan ga tauhidin rububiyan nan da suke faɗi a cikin abin nan rububiya, ai akwai waɗanda Allah ya ba wani matsayi na rububiya, na tasarrufi a cikin waɗansu al'amari, ya za su faɗi wannan, ya za su bayyana wannan. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, Innahu rabbi a hasana maswai. Ya ce, mijinki fa mai gidana ne, amma sai kira shi Rabbi, mai gidanki Rabbi, ba Rabbul Alamin muka ce ba, to sai kuma ya ce, mai gidan Zulaiha Rabbi, mijinki Rabbi, ya za su gaya mana, ya za su fassara mana wannan. Sannan Ƙur'ani Allah ya gaya mana, ya ce, Ittakazu, ina ba mu labarin Yahudawa da Nasara, ittakazu a habarahum wa ruhubanahum arbaban min dunillah, da kun ga a nan akwai rububiya fit tashri, akwai rububiya fit tamkin. Rububiya fit tashri, mutum ya riki wani mutum daban shi ke ba shi umarni na shari'a. Yanzu kamar wahabiyawa in kun lura suna ƙoƙarin su canza addinin musulunci zuwa abin da su ya dace da son ransu, ko abin da ya dace da tafiyansu, ko abin da ya dace da fahimtansu. Duk abin da bai dace da nasu fahimtan ko tafiyan ba, shirka ne ko bid'a. Abin da ya dace da tafiyansu, ko ka nuna musu a littafi, Allah ya ce kaza, ko ga hadisi ya ce kaza, in ya saba ma koyarwansu ba su yadda da shi. Koyarwan nan nasu shine musulunci. To da haka wannan tauhidi da suka kakkasa zuwa uku, kasa Allah uku ne, kuma Nasara ma da haka suka samu Trinity, wannan ma Trinity ne. Kuma yanzu misali, sai muka ce akwai tauhidil asma'u was sifati, akwai tauhidin sunaye da siffofi. Allah kaɗai za a kira da wannan suna, Allah kaɗai za a kira da wannan siffa. To, tunda an ce asma, a sha an ɗauko siffofin nan na Allahu kenan, domin Allahun shi kaɗai ne. Amma an ce asma, kamar yadda Allah ya gaya mana, walahul asma'ul husna, in mun ɗauke su a asma, to wa'yannan siffofin kenan ake nufi, haɗe da sunansa na Allahu. Ko? To idan muka ce babu wanda ke ansa sunan da Allah ke ansawa, misali, za mu samu matsala. Wannan tauhidin ba zai zauna ba, ba zai shiga ba. Saboda ai Allah cikin sunayen Allah akwai almaliku. Ko? To, maliku sarki ke nayi, kuma sarkin garin nan maliku sunan shi. To, ya kamata su fito su mana bayani cewa a daina kiran sarki maliku, kuma ba su taɓa wannan bayanin ba, ko ni ban taɓa ji ba, ko kun ji?
maliku, kuma suna kiran shugaban ƙasansu na Saudiya maliku waye Fahad ko wani abu dai maliku da gidan sarautar sunan wani abu maliku ko to suna kiran su maliku kuma Allah shi ma al-malik. To idan muka ce tauhidul asma'u was sifat ya kamata wannan tauhidin bai zauna ba, domin akwai waɗanda Allah ya kira ma da sunayen da shi ake kiran shi da shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Kuma ya ce annabi ra'ufur rahim, kuma ya ce shi Allah shi ne game da mutane ra'ufur rahim. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, annabi ma ra'ufur rahim. Ya za a yi mana fassaran wannan guri? Idan aka ce sunan da ake kiran Allah da shi ya taƙaito a kansa ba wanda Allah, to Allah da kansa shi ne ra'ufur rahim a Ƙur'ani, kuma a Ƙur'anin, the same Ƙur'ani ya kira annabi ra'ufur rahim. To me ake nufi da tauhidul asma'u was sifat? To da haka wannan ke sa kafirai su ta mana dariya, an zo an ce tauhidi kashi uku ne, mun ce kun ce Allah uku, Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost, ko God the Holy Spirit, kuma gashi kuma tauhidi uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifati. Ya kamata wahabiya su je su dubi wannan tauhidi da kyau, in kuma suna da wani bayani su yi ta yanda zan ji. Insha Allahu idan sun fi ni gaskiya zan gyara, amma tauhidin su bai da kyau as far as na fahimta. Da ka su gyara wannan tauhidi ko kuma su yi bayanin da zai gamsar da ni sai in gaya ma jama'a, amma mushrikai ne su kafin su yi bayanin. To sannan Ar-Rahmanir Rahim mun faɗi wannan a cikin bismillah ko? To sai Maliki Yawmiddin, Maliki da muka faɗi, Maliki Yawmiddin ko Maliki Yawmiddin, wanda ke da mulkin ranan sakamako, ko kuma mamallakin ranan sakamako, shi ke mallakan ranan sakamako, shi ke da ikon ya ce a yi tashin kiyama yau ko a yi tashin kiyama gobe, shi kaɗai ke da wannan iko. Babu wanda ke da iko ya ce to na sa rana kaza a yi tashin kiyama sai shi Allah shi kaɗai, ko kuma shi ne mai mulki a ranan sakamako. Ranan sakamako babu mai mulki sai Allah, sai wanda Allah ya naɗa ya ba mulkinsa a ranan, kamar yadda ya gaya mana Ƙur'ani, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai tashe ka ne ya kai annabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Allah zai tashe ka ne ranan kiyama maqaman mahmuda, a wani irin makami na yabo, wani irin makami, Allah kaɗai san girman makamin, ya bar shi a nakira, mahmuda na yabo ne, babu wanda ke da wannan matsayi a lahira sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah ne Allah zai danka ma mulkin ranan kiyama, shine ma'anan makaman mahmuda. To Maliki Yawmiddin ko Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bauta kuma kai muke neman taimakonka. To kun gani idan masu shirkan nan suna da aiki, ba sa cikakken bayani, duk sun zuba mutane a shirka sun yi tafiyansu. Idan muka ce sun mai da mutane, sun kira mutane mushrikai kuma sun yi tafiyansu. Yanzu misali, iyaka na abudu, Allah kai kaɗai muke bauta, wa iyaka nasta'inu, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To yanzu in ka kalli Malam Ahmad ka ce da Allah taimake ni da naira 100 a gurin, me ku su kuɗin ku, me sunan kuɗin na CDs, ba ni taimake ni da CDs 100 a gurin, me na yi kenan, kuma gashi mu cewa ya ka nasta'in.
Allah kai kaɗai muke neman taimakonka, yanzu gashi na nemi taimakon Malam Ahmad, menene bayani a nan? Don haka dole ne mu yi ta mutane bayani, iyaka na abudu kai kaɗai muke bauta ma, ba wanda ake bauta ma sai kai, ba wani sai kai, ba wani fa wanda za a bauta ma sai Allah shi kaɗai, wa iyaka nasta'inu, kuma a gare ka muke neman taimako, taimakon da baka sa a hannun bayinka ba, ko kuma a hannunka muke neman taimako, in ka ce Allah taimake ni in samu kaza, shi kuma sai saka shi hannu wani bawa na shi, da ka ce ranka ya taimake ni mana sai ce gashi don Allah ya taimake ka. Da haka ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu, ka shiryar da mu siratal mustaqim, tafarki madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wane ne siratul mustaqim? Siratul mustaqim, tafarki madaidaici, wanda ake neman Allah, ake roƙon Allah kullum a sallah da sauran wurare, muke neman Allah ya shirye mu zuwa ga wannan hanya madaidaicin. Mecece wannan hanya madaidaicin? Wannan tafarki madaidaicin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ahlul baitinsa. Duk fasaran da ba wannan ba mai kyau bane. Wanda ke da fasaran da ya saba ma wannan kuma yake gani mai kyau ne yayi bayani mu ji. Duk fasaran da ya saba ma wannan ba mai kyau bane. Siratun mustaqim, tafarkin Allah. Tafarkin Allah shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan baka bi tafarkin manzon Allah ba na Allah ka bi ba. Tafarkin manzon Allah nan kuma shine tafarkin ahlul baiti. Shi yasa aka ce kowa ma daga sahabbai har zuwa kanmu har tashin kiyama mu je mu bi ahlul baiti don su ne siratul mustaqim. Don haka da kaje ko a sallah kana ihdinas siratal mustaqim, addu'an da kake malamanka sun ki bayyana maka ne, addu'an da kake yi Allah ka shirye mu zuwa ga tafarkin ahlul baiti. Shine ma'anar ihdinas siratal mustaqim. To, wannan siratin mustaqim za mu duba sosai, insha Allah, za mu yi bayani a kai sosai, insha Allah. Wannan tafarki, siratul mustaqim, za ku ga yadda Allah ya mallaki siratul mustaqim, nashi ne. Amma kuma me ya faru, sai kuma Allah bayan ya nuna siratul mustaqim nashi ne, kuma sai ya gaya mana fa na manzon Allah ne. Da haka Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'an, wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah shine mai shiryar da mumunai zuwa ga tafarki madaidaici. Allah shine mai shiryar da mumunai zuwa ga tafarki madaidaici. Ko mun duba a cikin suratul Hajji aya ta 54, sannan kuma a cikin suratul Shura aya ta 52, ko yana cewa, yace wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma kai annabi na, Qur'ani ne duka, kai annabi na, wallahi kana shiryewa zuwa ga siratin mustaqim, kuma ya ce inna Allah la hadi alladhina amanu wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Allah ke shiryar da mutane zuwa ga siratin mustaqim. Kuma anan sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai annabi kai ke shiryar da mutane zuwa ga siratin mustaqim. Shi yasa duk wanda ya maka fasara siraɗin mustaqim, wai siraɗin mustaqim, me suka shi ake nufi ma na manta, to akwai wani su surutai dai, siraɗin mustaqim bai da fasara biyu, annabi da ahlul baiti, fassaran kenan. To sannan kuma sai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce alif lam ra
kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Yace mun saukar maka wannan littafi, mun saukar maka da shi, mun saukar da shi zuwa gare ka domin ka fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske da izinin Ubangijinsu zuwa ga siratil azizil hamid. Kun ga nan sai Allah ya nuna siratin mustaqimin nashi ne. Ku lura da yadda abin ke faruwa, na farko Allah ya ce shi ke shiryawa zuwa siratin mustaqim. Na biyu sai ce kai annabi kai ke shiryawa zuwa siratin mustaqim. Kaga aikin Allah da annabi ɗaya ne, ko? To, amma wannan aya sai Allah ya ce, bi idin rabbihim ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar nan siratin mustaqimin nan na Allah ne mabuwayi godaje shi ke da siratin mustaqim. Ko? Sannan sai kuma Allah ya gaya mana Ƙur'ani sai ce, annabi ka gaya musu, وهذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وإن هذا صراطي مستقيما. Gaya musu cewa wannan hanya mustaqim, siraɗin mustaqim ɗin nan, siraɗi nawa ne, annabi gaya musu naka ne. To, mu ga ƙarshen maƙiya annabi, wa inna hada siraɗi mustaqiman, kuma sai da Allah ya ce, ƙul gaya musu haka, cewa wannan hanya nawa mustaqim, nawa ne. Daka Allah ya ce, nashi ne ya ce na annabi ne, Allah ke shiryawa zuwa ga siraɗin mustaqim, annabi ke shiryawa zuwa siraɗin mustaqim. Daka siraɗin mustaqim da ake nufi, annabi ne, da kuma ahlul baitinsa, sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ko? Sannan, siratul mustaqim ko? Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, siratal ladhina an'amta alaihim, ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, ma'ana tafarkin annabi da ahlul baiti. Siratal ladhina an'amta alaihim, to siratin mustaqiman nan da ake ta magana, don kada wani ya zai samu baki ya karkatar da shi ya kwashe ba wani wanda shi yake so ya hana annabi da ahlul baiti, kasan ana haka. Abinda Allah ya ce na annabi ne da ahlul baiti sai a kwace a ba wasu. In Allah ya ce wannan abu na Ali ne a kwace a ba Abubakar, ko a ba Umar, ko a ba Usman, ko a raba ma wanda ake so tun da su ba a son su. To, sai Allah ya yi mana maganinsu, sai ce, siratal ladhina an'amta alaihim, ana nufin tafarkin wa'yannan da Allah ya yi ma ni'ima, tafarkin wa'yannan da ka yi ni'imanka a kansu. To, nan ne karatun. Siratun mustaƙima, idan ba annabi da ahlul baiti ba, faɗi wanda kai ka sani, kawo shi mu rusa shi, a kawo shi kowane ne, in dai ba annabi da ahlul baiti bane siratin mustaqim, ana allazi wa siratin mustaqim, Allah ya ce siratin mustaqiman nan tafarkin allazina an'amta alaihim, tafarkin wa'annan da kai ni'imanka a kansu, su wane ne Allah ya yi ni'imansa a kansu, su wane ne? Ina jira ne fa, a gaya mini, su wane ne? Ba ku faɗa ba, ba su nan ko? Suwa Allah ya yi ni'imansa a kansu, faɗi sunan shi, in gaya maka ba shi ba ne da aya. Ƙila wani can zai ja aya ko? Ya ce, Ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa.
da shi ka sha waye na jira ba ka sha ba, to ni na ja maka. Ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim, za ka ga an ce sahabbai wani wuri, na ga wani tafsiri ma an ce Abubakar ake nufi. Wa'yanda suke tare da wa'yannan da Allah ya yi ma ni'imansa, minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wassalihin wa hasuna ula'ika rafiqa. To, bari mu ɗauki wannan. Sai ce ula'ika ma allazina na'ama Allahu alaihim, wa'yannan su ne wa'yanda ke tare da wa'yanda Allah ya yi ni'imansa a kansu. Su wane ne Allah ya yi ni'imansa a kansu? Sai ce minan nabiyina daga cikin annabawa, ko? Muna mu ɗaya ne, ai, ko? A cikin annabawan, ai, mu ɗaya muke da shi, ko? Shi na nai Muhammadu, ahlul baiti ne shi. Wasiddiqina da kuma siddiƙai, siddiƙi a maza ɗaya muke da shi a musulunci, shi ne Sayyidina Ali, wa huwa siddiqul akbar in ji annabi, ya faɗe shi a wurare ya fi abin da ya fi, sannan a cikin Tirmizi ne ko a cikin Tirmizi, Sayyidina Ali ya fito ya yi magana, an ce sahihi ne ma mun gode Allah, sun ce sahihi ne ko me ka gani a ciki mai kyau ne, ko? To a cikin Tirmizi, Sayyidina Ali ya fito ya yi bayani, a cikin bayanin ya ce, wa ana siddiqul akbar, la ya haza min ba'adi illa kazibun. Ya ce, ni ne siddiqul akbar, ba wanda zai faɗi wannan magana bayan ne sai maƙaryaci. To, ba dama ka ce Ali maƙaryaci ne, bai taɓa ƙarya ba. Kun ma yadda kun ce bai taɓa ma yi magonki sujada ba, karramalla wajahu ne shi. Ko? To ya ce ba wanda zai kira kanshi siddiƙi in ba shi ba sai maƙaryaci. To kun ga kenan sai na Bakar dai ba maƙaryaci ba ne ko? Bai kira kanshi siddiƙi ba kenan. Ko kuka ba shi? Ka gani kuma kun ba shi bayan ya mutu. Ashe ba shi ba ne. Daka a siddiƙul akbar in ji annabi Sayyidina Ali ne. Ahalul baiti ne, sannan a mata kuma na Fatima ce, ahalul baiti ce, as-siddiqatu Fatimatu Zahara, a maza Ali ne, annabi tukun ko? Minan nabiyina annabi ahalul baiti ne, wa siddiqina Ali ahalul baiti ne, a mata kuma siddiqa na Fatima ahalul baiti ce. Wa shuhada'i wa salihin, wai sayyidu shuhada. Ko ba wahabiye ne kai, faɗa za mu saurare ka, wai sayyidu shuhada. Duk duniya ta sallama ta yadda Sayyidina Husaini shine sayyidu shuhada. Kafin shahadan Sayyidina Husaini, Hamza ake ce ma sayyidu shuhada. Da shahadan Sayyidina Husaini ya zo, sai aka ga shahadan Sayyidina Husaini ta fi ta Hamza, Sayyidina Husaini sai zama sayyidu shuhada. Wasalihin annabi, Sayyidina Ali, na Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, sauran a'imma su ne wasalihin, amma na baka dama, ka faɗi wani wasalihina da ka sani, mu auna da waɗannan mu gani ko ya fi su. Faɗo su, wasalihina ana nufin abuwa ni, to abuwa ni faɗi min gaya min sunan shi, sai mu auna shi da manzan Allah. Mu auna da Sayyidina Ali da Nana Fatima, Sayyidina Hassan da Husaini, Ahlul Baiti kenan, sai mu kawo salihinan ka, mu haɗa da wayannan salihinan mu gani waye fi. Duk wani salihina da za ka ɗauko shi, in gaya maka ran da ya saba ma Allah.
ko? Amma wa'yannan salihi nan mun daɗe muna cigiya, rana ɗaya kuskure da aka same su da shi a nuna mana ba har yanzu. Manzo Allah, Sayyidina Ali, Nana Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, a ce rana ɗaya ga ɗayansu ya yi wani kuskure, mun ta cigiya har mun gaji, malamai sun kasa nuna mana, ko? To, wasalihi nan mu kenan, kai in kana da wasalihi na naka kawo su mu ji mu auna da wannan. Faɗi sunan shi kawai kakka ji tsoro, sai in gaya maka ran da ya saba ma Allah, in gaya maka ɗaya kawai, amma in kana ƙirga sai in gaya maka 100. Haka ahlul baiti ake nufi, fassara ne malamai ba sa yi, ake karkatar da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in an ce su banu umayya, su banu wane ne, su mu'awiya, su yazid, sai kaga sun baka haushi saboda ƙiyayyen da suke nuna ma annabi, ko? Dama manzo Allah sama ya faɗa, ya ce, ahlul baiti na za su gamu a bayana, za su gamu da alkotla wa tashrida, wa inna ashadda qaumina lana bughdan banu umayya wa banu mugira wa banu mahzum. Yace abin nan ahlul baiti na za su gamu da, yace a bayana za su gamu da kisa, za a ta kashe su, za a ta kashe su, waye ba a kashe ba? Waye ba a kashe ba? Daga kan manzo Allah, Sayyidina Ali yana sallah masallaci suka sare shi, yana cikin sallah. Sun san gaba da gaba a fito waje gaba da gaba bai yiwuwa, suka bari sai da ya shiga sallah ya shagalta da Ubangiji suka sare shi. Wa'yannan mummunai ne? Malamai ku yi magana, an yi magana kun ce ba a faɗan haka, ku faɗi yadda ake faɗi mu ji, kuma ka ku yi ƙarya. Dole ku faɗi yadda mu muke faɗi. In kun faɗi saɓanin namu, ƙarya kuka yi. Yana cikin sallah suka sare shi, mumunai ne, kuma mutum ɗaya ne ya kashe Sayyidina Ali, mutum ɗaya ne ya sare shi, amma yi ƙungiya ce. Ku zo mu gaya muku suwa ‘yan ƙungiyar. Ƙungiya ce, mumunai ne kenan. Sayyidina Hassan kuɗi suka ba matan shi ta ba shi guba ya mutu, kashe shi aka yi. Sayyidina Husaini kun san wannan, kashe shi aka yi, a imman nan mafiya yawa kashe su aka yi, Nana Fatima, Sayyidina Umar ya kashe ta, to me ya rage? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma manzo Allah ya gaya mana, ya ce wa inna ashadda qaumina lana bughdan Banu Umayya, ya ce a mutanenmu waɗanda suka fi ƙinmu, waɗanda suka fi ƙinmu gaba ɗaya su ne Banu Umayya, su Mu'awiya, su Yazid, da abin nan, tsinanniyar zuriyarsu, ko? Banu Umayya, wa Banu Mugira da Banu Mugira, su Mugira ɗin nan, wa Banu Mahazum da Banu Mahazum, su Sayyidina Umar kenan. Umar Bani Mahazum ne, ba an ce Umar ba ne, amma ya ce Banu Mahazum, kuma sai ga shi Umar a Banu Mahazum ga abin da ya tafka. Ko? Ga cin mutuncin da yake ma annabi. Annabi zai rasu sai da ya ci masa mutunci. Ga cin amana da suka yi ma annabi a bayan shi. Suka hana halifan annabi ya zauna akan kujeran annabi. Kuma alhamdulillah Umar ya sha faɗi. Akwai ranar da yake cewa ya Ali, aradaka alhaqqu walakin qaumaka abu. Yace kai Allah ya nufa, kai Allah ya ce, amma mutanenka sun ƙi su bi umarnin Allah. Da kanshi ya faɗa ranar da Sayyidina Ali ya nuna mai ɗa namiji, matan nan biyu mai ɗa namiji da mai ƴa mace a cikin su ɗin nan. Umar ya ce, ya Abul Hassan, aradaka alhaqu walakinna qaumaka abaw. Yace ya baban Hassan, kai ubangiji ya nufa ya abin nan, kai ubangiji yayi nufi, kai ya nuna, amma mutanenka sun ki yadda. Ibnu Abbas suna tafiya da Sayyidina, ai mun taɓa karanta wannan
da daɗewa. Yana gaya ma Ibn Abbas, ya ce, Ibn Abbas, ko ka san me yasa aka hana gidan manzo Allah, aka hana gidanku halifancin nan? Ya ce menene? Ya ce Ƙureshawa ne suka ga ya za a ce gidanku ne annabta kuma a ce gidanku ne halifanci, shi yasa Ƙureshawa suka ƙiyarda suka zaɓi wanda suke so, Abubakar. Suka ƙiyarda da maganan annabi wai don kar a ce annabta a gidan annabi, halifanci a gidan annabi. To in banda tsananin kafirci, annabin nan ko kuka naɗa shi? Balle ku ce kuna da gado a halifancinsa? Ba ku ka naɗa shi ba, Allah ne ya naɗa shi. Ahum yakusimuna rahmatar rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi ya raba kuma ya ce annabi Muhammadu na ba ku ka zaɓe shi ba ku naɗa shi ba, ƙarewa ma kun kafurce masa, da ƙyar kuka be shi, kun bi shi ma ba da zuciya mai kyau ba, tun daga yanda ƙarshen ku ya zama tare da shi. To don haka, abin nan, siratun musakin, allazina na'amta alaihim, wa'yannan da Allah ya yi ni'imansa a kansu, su ne manzon Allah da kuma ahalul baiti, babu wanda Allah ya yi ni'ima a kansa irin manzon Allah da ahalul baiti, sai waɗanda suka bi su. Gari, maɗan leƙa. To, inda Allah ke ba mu labari a cikin Alƙur'ani a suratu Ra'adi, na ɗauko ya Nabiul Mawadda ne fa na zo da shi. A suratu Ra'adi, haka wani zai ta Allah karan zo da shi ko? Na riƙo shi, shi na buɗe. Ya Nabiul Mawadda, me na gaya muku na ce duk littafan da na ɗauko, ko za su ɓace duka, ku kiyaye min ya Nabiul Mawadda ko, kare ɓace, na zo da shi, dodon munafukai kenan, wannan littafi ba su son shi, da littafin Maulan Mushe Ibrahim, wannan da Shehu Ibrahim ke ta bayani a Ahlul Baiti, ba su son su ji. To, ga kuma ya Nabiul Mawadda. To, a ya Nabiul Mawadda, kaga kuma littafin sunna ne, aiko? Su ne ma sunnan, waɗannan su ne sunnan. Duk sunnan ka faɗi matsayinka mu ji sai mu gaya maka nasu. Innama anta munzirun wa likulli qaumin hade. Ko? A inda Allah ke cewa, innama anta munzir, kai ba wani bane face mai gargaɗi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wali kulli qaumin hade, kuma kowane mutane suna da mai shiryarwa. Wada sallallahu alaihi wasallam yadahu, wada sallallahu alaihi wasallam wa alihi yadahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa ala sadrihi akan ƙirjinsa, wa ƙala sai ce, Anal munzir, ni ne mai gargaɗi, wa aliyun alhadi, kuma Ali shi ne mai shiryarwa. Wa bika ya Ali ya hatadil muhtaduna, da kai ne ya kai Ali, da kai masu shiryuwa za su shiryu. To da ka ihdina as-siratal mustaqim, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim,
annabi kana shiryewa zuwa ga tafarki madaidaici, sannan annabi ya ce Ali ne wanda zai ci gaba da shiryarwa a bayan shi. Kun ga ya daɗe yana ta nuna Alin nan, in na tafi shi zai yi kaza, kaza da nake yin nan shi zai ci gaba da shi zai gaje ni, shi duk abin da bai gaya musu ba. Akwai wani malami, wani babban malaminmu muna magana abin nan da ya ziyarce mu a nan ko? Malam Ahmad baka manta ba. To, Sheikh Darul Hikima yana magana, me yake faɗi, ya ce shi da ya ga yadda manzon Allah ke ta nana ta maganan Sayyidina Ali masahabbai, shi sai ya fahimci cewa an yi rana ɗayan da annabi bai maganan Ali ba masahabban nan? Babu. To yana ta gaya musu, to, Ali ne fa hadi, shi ne zai ci gaba da shiryar da ku. Sannan As-Sa'alabi ya ruwaito shi ma, As-Sa'alabi ya ruwaito a cikin Al-Kashaf, an Ata ibn Sa'ib, an Sa'id ibn Jubairin, an ibn Abbasin qala lamma nazala qawluhu tabaraka wa ta'ala, yayin da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka, innama anta munzirun wa likulli qaumin hade, kai ba wani bane face mai gargadi, kuma kowani jama'a suna da mai shiryawansu. Duk al'umman da suka wuce kowa an bashi mai shiryar da shi, wannan al'umman ma manzo Allah shine mai shiryarwa, wa innaka latadi ila siratin mustaqim. Sannan kuma ya nuna Ali masahabbai ce to Ali ne mai shiryarwa, kenan kara wani ya kankan ba ko karambani ya ce bana nan ya zama shi, Ali ne. Wada'a sallallahu alaihi wasallama wa alihi yadahu ala sadrihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Okay, shi muka karanta ɗazun. To, gashi nan, aidan a Sa'alabi, an Sadi, Sa'alabi ya ruweto daga Asadi, an Abd Khair, an Ali karramallah wajahu qala al-munziru mai gargaɗi shine annabiyu sallallahu alaihi wa sallama wa alihi wal hadi rajulun min bani Hashim ya'ani nafsahu. Mai shiryar wannan kuwa da annabi ke gaya muku wani mutum ne daga bani Hashim, yana nufin kansa. Aidan al-Humawaini akhrajahu bi sanadihi an Abi Huraira. Malamai ba su manta tambayoyin da na yi bayi ko? Na yi tambayoyi da yawa. Hadda na wabiyawa ko? Insha Allah su faɗe shi inda za mu samu labari. Al-Humawaini akhrajahu bi sanadihi an Abi Huraira. Humawaini ya ruwaito da sanadinsa daga Abu Huraira, ya ruwaito wannan hadisin. Aidan akhraja sahibul manaqib anil Baqir ko abin nan Khawarizmi kenan ko, ya ruwaito daga Imamu Baqir. Kun gani malaman sunnan nan suna ruwaito hadisai daga Ahlul Baiti, amma wayannan malaman zamani sai su ce wai in ka kawo riwaya daga Ahlul Baiti wai ka zama ɗan Shi'a. Kun san jahilai ne mutanen nan ko? Ga malamai magabata na sunna, iyayen sunna, gashi suna karɓo hadisai daga Ahlul Baiti. Amma da ka ce Sayyidina Ali ko Imamu Bakir ko Jafaru Sadi ya ce la ashe ɗan Shi'a ne, to kai kuma la ashe jahili ne kai. Anil Bakir ko wa Sadiq, an karɓo daga Bakir da Sadiq radiyallahu anhuma. Ai kun ga ƙarshen sunna ko? Ai kagan ba sunna bane, ba za su ce ma Jafaru Sadiq Imamu Bakir radiyallahu anhuma ba, ko ba alayhi salam za su ce musu ba? To amma tun da kaji radiyallahu anhuma sunna ne, kuma sun ruwaito hadisai daga Ahlul Baiti. Ashe Ahlul Baiti nan ba na Shi'a bane, na kowa da kowa ne. Sorry,
ba na shi'a ba ne su kaɗai, na kowa da kowa ne, ba mu iya cewa ba na yin shi'a ba ne tunda sun fi kowa riƙe su. To, aidan alhakim Abulƙasim Alhaskani, shi ma ya ruwaito bi sanadi an alhakim, ko kai ba ɗan shi'a ba ne, da ka zo ka fara nuna darajan ahlul baiti sai ka ga ‘yan shi'an nan sun taso suna son ka, saboda me kana kare masoyansu manzo Allah da ‘ya'yansa. Amma kuma idan ka fara kare manzo Allah da ahlul baiti, wasu malaman ɗariƙa da wahabiyawa sai su haɗa kai su yaƙe ka, kaga ya kamata su san ɓatattu ne su ba sai an sanar da su ba, wallahi ku gyara. Masoyin manzo Allah ku kama rigima da shi kuma sai hankalinku ya natsu cewa akan daidai kuke. To, an Hakim ibn Jubair an Buraida al-Aslami ƙala da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma at-tuhur, manzo Allah ya nemi a bashi ruwan alwala, fa akhadha bi yadi aliyin bada ma tatahara, sai ya kama hannun Ali bayan yayi alwala. Malam littafin ahlus sunna ne fa, kuma iyayen sunnan ke wannan magana, su suka ruwaito wannan hadisan. Sai ya kama hannun Ali. Aisha yasa na taɓa cewa in har kuka ce malaman nan da ke ruwaito hadisai akan ahlul baiti a daina faɗin maganganunsu, sai mu ajiye ku ba mu wasu malaman, ba ku da wasu malamai, malaman sunna ne. To sai manzo Allah ya kama hannun Ali bayan ya gama alwala, fa'al saqa yadahu bi sadarihi, sai ya manna hannunsa a ƙirjinsa, faƙala sai ce, Anal munzir, ni ne mai gargaɗi, sun radda yadahu ila sadari Ali, sannan sai wato, manzo Allah ya manna hannunsa a kan ƙirjin kansa, sai ce, Anal munzir, ni ne mai gargaɗi, sun radda yadahu ila sadari Ali, sannan sai mai da hannunsa a kan ƙirjin Ali, faƙala sai ce, Anta li kulli qaumin hajj, kai ne mai shirewa ga dukan mutane. Sun maƙala lahu, sannan manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce ma Ali, Anta munadil anami wa gayatul huda, kuma kai ne mai kiran dukkan halitta zuwa ga Allah, kuma kai ne ƙarshen shiriya, mana shiriya ta ƙure a kanka. In ana neman shiriya aka yi karo da kai a koma. Wa amirul gurrul muhajjalina, kuma kai ne shugaban mumunai. Ka gani, duk wanda bai yadda Ali shugabansa ba ne, ba mumini ba ne, malamai ku gyara maganan nan mu ji, ba mumini ba ne, sahabban da suka ƙi yadda Ali ya jagorance su, menene su? Ni fa bayani nake nema. Ashhadu zalika annaka kazalika, annabi ya ce, na shaida da haka cewa kai ne hakan. Al-Maliki ya fito da wannan hadisi shi ma ya ruwaito shi an Ibn Abbasin daga Ibn Abbas. Katabahu as-Sayyid Aliyul Hamdani, to manya, Aliyul Hamdani shi ma ya rubuta wannan riwayan, alladhi huwa Jami'ul Ansabi Salasa fi kitabi Masharibil Azwaqi, ya rubuta shi a cikin wannan littafi. Nafa'ana Allahu bi barakatihi, ba na gaya muku manya ba tun ban ji ƙarshen ba, yace Allah ya amfanar da mu da albarkatunsa wa ulumihi da ilmominsa, amin. Annabi ya ce, ya Ali, anal munzir wa antal hadi. Imamul Hamdani ya ruwaito, ya ce, annabi ya ce, ni ne mai gargaɗi, Ali kai ne mai shiryarwa. To da haka kana addu'a ihdina siratal mustaqim, kila baka san me kake faɗi ba, a'a kana nufi Allah ya shirye ka ne zuwa ga ahlul baiti, za mu ga bayani a gaban insha Allah. Wa bika yahtadil mutaduna. To aidan sami'a Abu Hamza as-Sumali anil Baqir alayhi salam ma haddathahu al-Hakim Abul Qasim al-Haskani fil manaqib an Muhammad ibn Muslim qala sa'altu
an hazihil aya Ja'far Sadiq alaihi salam, na tambayi Imamu Ja'faru Sadiq game da wannan aya alaihi salam, ƙala sai ce, kullu imamin hadin likulli qaumin hadin fi zamanihim. Dukan a'imma daga kan Sayyidina Ali zuwa ƙasa cikin a'imma, kowane imam cikin a'imma mai shiryarwa ne ga mutanensa. Wa fil manaqib an Abdurrahman, Ali shine mai shiryawa ko bayan manzo Allah, Imam Hassan shine bayan Ali, Imam Husaini shine bayan Hassan har zuwa ƙasa. Wa fil manaqib an Abdurrahman an al-Baqir alayhi salam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tafsiri hadhihi al-aya ana al-munziru wa aliyul hadi. Annabi ya fassara wannan aya da kanshi, bai bar muku ba ku fassara, ya fassara da kanshi, ya fassara wannan aya wali kulli qaumin hadin, yace anal munziru wa aliyun alhadi, ni ne mai gargadi, Ali ne mai shirarwa, da haka ku bi shi. Shi yasa yace abi Ali a bayan shi. Sai yace amma wallahi ma zalat fina ila sa'a, kuma bai gushe ba a cikin mu har zuwa tashin kiyama, ma'ana ahlul baiti suke da wannan matsayi na shiryarwa. Duk wanda ka bi ba ahlul baiti ba batacce ne kai, ka koma ka bi ahlul baiti ka samu shirya. Malamai sun boye maka ne, mu mun tona, koma ka bi ahlul baiti, shi Qur'ani ke nufi. An Abi Basirin an Ja'far Sadiq alaihi salam qala hadha al-hadith, shi ma Imam Ja'far Sadiq ya faɗi wannan hadis, wazad kuma ya samu ƙari a riwayansa, idza nazalat ayatun ala rajulin thumma mata zalika ar-rajulu matatil ayatu wa matal kitab lakinnahu hayyun yajri fi man baqiya kama yajri fi man mada. Duk idan ɗayan mu ya tafi, mana daga cikin mu wanda ya mutu ya tafi ko ban littafi, za a ɗauka ya mutu amma kuma bai mutu ba, ai littafinsa da koyarwansa na nan, zai ta tafiya a cikin masu zuwa a baya kamar yadda ya gudana a gaba. Sannan a nan Imamu Sa'alabi ya ruwaito a Salabi ko Ibn al-Magazali da Ibn al-Magazali sun ruwaito bi sanadihi, ina ne wurin bi sanadaihi ma an Abdullahi ibn Ata qala kuntu ma Muhammad al-Baqir radiyallahu anhu fil masjid, yace na kasance tare da Muhammad al-Baqir a cikin masallaci, fara'aitu ibn Abdullahi ibn Salam, sai naga dan Abdullahi ibn Salam, wannan sahabin manzon Allah ba Yahudan nan da ya musulunta, Abdullahi ibn Salam babban malami ne a cikin Yahudawa, sai ya musulunta. Yace ina tare da Muhammad al-Baqir a masallaci, sai ga dan Abdullahi ibn Salam, faƙultu sai na ce, haza ibnu alladhi indahu ilmul kitab, sai ce, ga ɗan wannan wanda ke da ilimin littafi, mana inda Allah ke faɗi a ƙur'ani wa man indahu ilmul kitab, wannan da ke da ilimin littafi, ko yace sai na ce ma ɗan Abdullahi ibn Salam, ga ɗan wannan wanda ke da ilimin littafi, ƙala inna ma zalika Ali ibn Abi Talib, la ilaha illallah. Kun gani, Abdullahi ibn Ata ya ce, sai na ce, inna ma zalika Ali ibn Abi Talib, shiru da bakinka, mai wannan matsayin Ali ibn Abi Talib ne, ba Abdullahi ibn Salam ba ne. Ali ibn Abi Talib shi ne man indahu ilmul kitab. Sannan As-Sa'labi ya ruwaito wa Abu Nu'aymin bi sanadaihima an zazani an Muhammad ibn al-Hanafiya qala man indahu ilmul kitabi Ali ibn Abi Talib.
da haka wa'yannan su ne siratun mustaqim, su ne za ka bi ka samu tsira, duk siraɗin da ka bi ba su ba mustaqim ba ne. Anil Fudail ibn Yasar, anil Baqir alaihi salam, ƙala, hazil aya nazalat fi aliyin alaihi salam, innahu alimu hazihi umma. Wannan aya ta sauka ne game da Sayyidina Ali, shine malamin wannan al'umma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ta nuna shi. Wa fi riwayatin anu qala iyana uniya, mu ake nufi, inji Imam Muhammad al-Baqir yace mu ake nufi, wa aliyun afdaluna, kuma Ali shine yafi mu duka. Wa awwaluna, kuma shine na farkon mu, dama shine farkon a'imma. Wa khairuna ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yafi mu bayan annabi. Ka gani yanzu ma'aunin fa ana aunawa ne manzan a gidan annabi fa ake magana. Imam Muhammadul Baqir yana cewa Ali ya fi mu, Ali shine na farkon mu, kuma ya fi mu, shine babban mu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi Ali, Ali ya fi su. Daka ba a fita waje, Abubakar da Umaru da Usmanu da Ali, ana neman a fifita su akan Ali saboda toshewan basira. In ka ji ana magana wani ya fi mu, a gidan annabi ake magana. Kuma Ibnu Umar abin da ya faɗa kenan, ya ce Aliyun min ahlil baiti la yuqasu bihi ahadun. Ali ahlul baiti ne, ba auna shi da wani a waje. Sannan shi kanshi Ali ya faɗa a hutubansa alaihi salam, ya ce mu ahlul baiti ba auna mu da kowa, la yuqasu bina ahadun. Ba a ɗauko wani can mara tushi a zo a ce wai za a auna da Sayyidina Hassan ko Sayyidina Husaini, ko ka ɗauko Sayyidina Abubakar ka ce shi da Hassan wa yafi wani, ko shi da Husaini. Ina kallon satellite wata rana TV, na ga wani malami irin malaman Saudiyan nan, sorry ban san ƙasan ba, amma ba wahabiye ne dai, a bayanai da yake ta yi, yana ta bayani, ya ce Hassan, Usman ya fi Hassan, sannan Hassan ya fi Husaini. Sayyidina Usman fa wai ya fi Hassan, ya fi Sayyidina Hassan, sannan kuma Hassan ya fi Husaini. Nace da Allah ji wannan kazamin, shi bai ma san ma inda aka sa gaba ba, bai ma da labarin manzon Allah gaba ɗaya, balle ma gidan annabin. Kana fifita Sayyidina Usman akan Sayyidina Hassan? Kuma wai malami ne fa wanda har suke nunawa a duniya, malami ne a wahabiyanci. Har suna nuna ma duniya ga wani malami yana bayani wai Usman ya fi Hassan, Hassan ya fi Husaini. Ko Imamu Bakir in ka haɗa shi da Sayyidina Abubakar ba kai zunubi ba? Imamu Musa al-Kazi, Imamu Aliyu Rida, Jafar abin nan, Imam Muhammadu Jawad, ɗauko shi ka ce ya fi Abubakar, kai zunubi, don auna su ma laifi ne. Ka tsaya wai kana cewa Muhammadu Jawad alayhi salam ya fi Abubakar, laifi ne. Abin da ya yi kama da abu ake kwatanta abu da shi. Ba ka ɗauko ɗaya cikin a'imma kana aunawa da wani daban a waje, bai yiwuwa. Dole malamai ku fahimci wannan karatu, ba zai yiwu ba. Amma idan ka fita abinka waje, shi kenan ka yi aune-aunenka. In ka ga dama ka ce Abubakar shi ne na ɗaya, Umaru na biyu, Usmanu na uku, har na dubu, kai ta lissafinka, ba wanda zai jayayya da kai ko? Sai dai mu in mun san abin da suka tafka ma annabi, mu ce kai Salmanul Farisi ya fi Abubakar. Ko? Mu ce Ammar ya fi Abubakar, ya fi Umaru, saboda mun san yadda kowannen su ya biyayya ga annabi. Amma tun da a waje ne, in kai naka sai mu ce to mu ga namu. Amma ka taso ka ɗauko ɗan cikin gidan annabi, kana aunawa da wani a waje, rashin sanin darajan annabi ne. An Umar ibn abin nan ibnu Uzainata
an kai umarorin na da yawa wannan ibnu uzainata ne to an Ja'fari Sadiq shine ayoyi wasu ke cewa wai ai babu rigima tsakanin ahlul baiti da sahabbai gashi ma sayyidina Ali ya sa suna Abubakar ya sa suna Umaru nace jahilan wani gari ne ku Abubakar din nan shine Abubakar farko ko kun ji Umaru nan shine akwai Umaru sama da 1000 kafin ayi wannan Umaru an yi Abubakar sama da 1000 kafin wannan ɗaya kenan sannan a kawaici irin na ahlul baiti don Ali ya sa suna Abubakar bai nuna mutumin kirki bane Abubakar saboda ɗan Abubakar yana tare da annabi ji da gani ya ba da ransa akan annabi yana tare da annabi yana cikin manyan ‘yan shi'an Sayyidina Ali in ya sa sunan baban shi wani abu ne amma ku koma ba maganan sa suna ba ne kai misali ma Ali ya ce na sa ma ɗana Abubakar don girmama Abubakar wannan duk ba wani abu bane ko ma mai Abubakar yayi shine magana mai Abubakar yayi shine magana mai Umaru yayi shine magana ba wai don an sa sunan shi ba ba ga mutane ba gari suna sa sunan Yazid sai ya sa Yazid ya zama mutumin kirki akwai babban malami Amina yana da ɗa Yazid shikenan sai ya ce Yazid ya zama mutumin kirki amma da na yi wa'azi da daddare a masallacin shi a daren aka rusa sunan uwar gidan shi ta ji ai min tambaya akan Yazid da ta ji na yi bayani abinda Yazid ya ma gidan annabi ta ce ma uwar gidana tare muka je karatun ita tana cikin gida tare da mata ta ce ma uwar gidana yanzu abinda Yazid ya ma manzo Allah kenan ta ce bari kawai ai kaɗan ne wanda kika ji ta ce gaskiya mana muna da ɗa Yazid a gidan nan yafi kowa shedanci bai jin magana bari Alhaji ya shigo daddaren nan za a canza sunan mata na ta ce aki bari mana da safe ku yi magana ta ce wallahi daddaren nan za a canza mishi suna ashe abin da Yazid ya ma annabi kenan to kaga don an kira mutum Yazid bai sa Yazid ya zama mutumin kirki to kai ya lokaci to shi kenan lokaci ya yi ko to wa fi riwayatin anuhu ko ƙala okay shi muka karanta ga ma wanda ya kawo dogon maganan ko Umaru ibn me sunan shi Uzainata an Ja'far Sadiq alayhi salam ƙala amirul mu'minina salawatullahi alaihi sayyidina Ali kenan amirul mu'minina Allah ya ƙara mishi martaba yanzu gashi sun hana shi matsayin ko sun hana ya zauna a kujeran kuma shine sarkin shine shugaban shine jagoran duk abu ya rikice musu su gudu su same shi ko kawai dai an kira su da sunan halifa a zamanin ko amma kuma shi ya gudanar da komai tun da maganan addini ake kuma shine malamin kuma gashi son shugabanci kamar da Imamu Ghazali ya faɗa ba ni na faɗa ba yace kwaɗayin shugabanci yasa Umaru da son duniya yasa Umar ya abin da yi ko to son duniyan ya sa sun canza umarnin annabi sun yi abin da suke so yau fa da su da Alin waye a gaba kai ba ma Ali ba Sayyidina Husaini yau amma fagen duniya ya fi Abubakar duk shekara ana taruwa a Karbala taron Sayyidina Husaini ba taro a duniya da ake irin shi Arafa da ake ihu ba mutane 3 ke yi ba 3 to naji ‘yar jarida ba ma musulma ba tana ba da labari, ta ce bana, ba wai bana wannan ba a lokacin da ni na ji labarin, tana ba da labari, ta ce bana jama'an da suka yi taron arba'un a Karbala na Sayyidina Husaini mutane sama da miliyan 30. Mutum nawa ke taro a Abubakar? Tambaya ne ku gaya min. A ina ake taron? Kawai ƙaryen banza ƙaryen wafi kuna ta ihu, wai Siddiƙu kuma kun manta da su, wani taro kuke yi nasu, mutum nawa ke taron? Sayyidina Husaini wannan ya fi shi a duniyance ma a yanzu, a yanda duniya ke girmama kowa.
in banda su yi ta hayaniya su yi ta kawo su Abubakar ni da Umar suna rusa gidan annabi da su, me suke yi musu? Muna son manzan Allah, muna mauludin shi, saboda muna son shi. Kuma shehin ku babba Ibn Taymiyyah ya ce son annabi ke sa a yi mauludi ko da yake bid'a ne, ya faɗa haka. Ya ce kuma za mu samu ladan soyayya da muke ma annabi don mu yi mauludi don son annabi. Ko? To mu muna mauludin annabi don muna son shi. Muna yin na Sayyidina Ali don muna son shi. Muna na Fatima don muna son ta. Sannan muna yin na Shehu Tijani don muna son shi. Muna na Shehu Ibrahim don muna son shi. Ku nawa kuke yi? Ni a matsayina na ɗan ɗariƙa ga mauludojin da nake yi na lissafa. Manzo Allah, Sayyidina Ali, na Fatima, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, ina mauludin su, kuma ana gayyata na mauludojin su. Ku nawaye kuke yi don nuna musu soyayya? Kuma shehin ku ya ce soyayyan nan za a samu lada akai, ku yi mana. Ɗariyan banza kawai. Umaru ko Ibnu Uzainata, ko na wuce wurin ne, an Jafari Sadiq alayhi salam qala amirul mu'minin salawatullahi alayhi ala innal ilma alladhi habata bihi adamu alayhi salam min as-sama'i ila al-ardi, ilimin da annabi Adamu ya sauko da shi daga sama zuwa ƙasa, wa jami'a ma abin nan fuddilat bihin nabiyuna ila khatimin nabiyina, da kuma dukkan abin da aka fifita sauran annabawa har zuwa ƙarshen annabawa, cikamakin annaba manzo Allah kenan. Duka ilimin nan gaba ɗaya fi itirati khatimin nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duka ya taru a cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a cikin itiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dukkan ilimomin nan don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da Sayyidina Ali ilimomi dubu, kowane dubu, kofa dubu, haka dai kai sai dai abin da Allah kaɗai ya sani. Daka ilimin annaba gaba ɗaya manzo Allah ya tattara su, ilimin da manzo Allah kuma ya bayyana duka yana nan tare da itratu tahira. To sannan wai sai a ce su ba su aka ce abi ba, wa'yannan da hata alwala ba su iya ba. Ina son malamin da zai zo ya ce mini sahabban nan sun iya alwala, ba duka ba dai ko wasu nan da muke magana ba su iya ba, sallah ba su iya ba, kuma ku zo in gaya muku inda su da bakinsu suka faɗe shi. Ku zo in gaya muku inda Sayyidina Umar da kanshi bai iya tayammama ba, ku zo. To sai a ce wai wa'yannan da Allah ya gadama wannan ilimi da tsoron Allah ba su taɓa saɓon Allah ba, wai wa'yancan sun fi su, wani irin karatu ne wannan. To, in bar ku haka ba? Wa ƙala Sadiq, Imamu Sadiq alayhi salam ya ce, ilimul kitabi kulluhu wallahi indana, ya ce ilimin littafi gaba ɗaya yana tare da mu, wa ma'utiya waziru Sulaiman ibn Dawuda alaihi salam, ko ya ce inna ma indahu harfun wahidun min al-ismil a'azam, Asif ibn Barhiya kenan ko, ya ce wazirin annabi Sulaiman abinda aka bashi, kuma ba wani abin da ba ba shi komai ba sai harafi ɗaya a cikin ismullahil azam, ko wa ilimin ba'da likitabi kana indahu, da ilimin shashen littafi allazi abin nan indahu ilimin min alkitabi, don haka yana da ilimin shashen littafi, amma kuma ƙala ta'ala Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi, shine Asif ibn Barhiya yana da ilimin shashen littafi, ai badal kitab, mana shashen littafi, ko ana atika bi qabla an yartada ilayka tarfuka, qala ta'ala li Musa alayhi salam wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan, ko hadde abin nan bi min at-tab'idi shi ma minni. To wa qala fi Isa alayhi salam
wali ubayyana lakum ba'd alladhi taqtalifuna fihi shima ba'dun ne shashi ne ko bi kalimatil ba'di wa qala fi aliyin alayhi salam wa man indahu ilmul kitab amma da yazo magana game da ali yace wa man indahu ilmul kitab wanda ke da ilimin littafi gaba daya bai ce yana da wani ilimi cikin littafi ba gaba daya ilimin an bashi kuma Maulana Mushai Tijani ya faɗa haka ko ku karanta a cikin Alfaidur Rabbani to shikenan dai bari in kyale ku haka zamu ci gaba daga nan gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.